A nan kuma wakar Ado Gwanja ta warce ta taso da wani tsohon zance da ya wuce na batun dukan da aka yi wa Ado Gwanja aka kumbura mishi saman ido, inda a cikin waka yake wani baiti da yake cewa kafin a san sun ci kashin ubansu. Haka za su je mu aiye, haka za su so mu aiye, haka za su gan mu aiye, haka za su bar mu da gani da bar mu daidai, da fira da damu daidai, da saki da kamu mun sha da gomin jikin mu. Kafin a je mu aiye, kafin a gan mu aiye, kafin a san mu ai mun ci kashin mu ban mu. Kunayen kwakwafi 'yan Facebook sun lalumo inda baitin nasa ya dace, wato inda aka ci kashin uban, inda suke wallafa hoton Gwanjan da bululu a fuska gami da rubuta baitin wakar, wanda ganin wannan ya sa wasu da ba su san me ya faru ba ke tambayar me ya same shi, domin wasu na tsammanin a kwanan nan ya gama da wannan tsautsayi. Maganar gaskiya batun Gwanja ba ƙarya ba, kowa kaga ya zama wani babansa ba. Mafi akasari jarumai da dama sun sha gwagwarmaya, wasu sun ci duka, wasu sun sha ɗauri, wasu sun sha jifa da atire na jama'a kafin su kai matakin da suke kai a yanzu. Irin su Alinuwa Adam Zango da sauransu za su ba ku labari. Mun lalubo muku labarin abin da ya faru da Gwanja a wancan lokaci shekaru 5 da suka gabata, wanda Zuma Times sun wallafa labarin tun a lokacin, inda rahoton ke cewa mawaƙi Ado Gwanja ya sha duka a hannun jami'an 'yan sanda na Kano daga Habu Dan Sarki. Fitaccen mai wasan barkwancin nan kuma mawaƙin Hausa wanda aka fi sani da Ado Gwanja ya sha kashi a hannun wasu fitattun jami'an 'yan sanda da ke aiki tare da caji ofis na 'yar akwa da ke cikin birnin Kano, inda ya je domin belin wani yaronsa da aka kama. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne sanadiyar hayaniyar da ta kaure tsakanin Gwanja da 'yan sanda bayan da suka nemi ya biya naira 10,000 domin belin yaransa, inda shi kuma mawaƙin ya kafe kan ba zai bayar ba domin kuwa ya san beli kyauta ne. Jin hayaniyar da ke faruwa tsakanin mai gidansa da 'yan sandan da ke tsare da shi a cewa wani jami'i da al'amarin ya faru akan gidansa, sai yaron Gwanjan da ake tsare da shi bisa laifin yawon dare mai suna Chassis ya sa baki a hayaniyar da ake yi don kare mutuncin mai gidansa, abin da ya haifar masa da hucewar fushin 'yan sanda a kansa. Shi ma Gwanja da ya ga dukan ya wuce misali sai ya shiga tsakani domin ya kwaci yaransa. Aiko sai suka hada da shi suka lakaɗa musu dukan kawo wuka. Yanzu haka dai lamarin yana gaban kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, yayin da ake tsare ɗan sandan da haifar da wannan danyen aiki a hedkwatar 'yan sanda da ke Shahuci. Wannan shine abin da ya faru da Ado Gwanja tun a shekarar 2017, wanda kuma sai a yanzu ake yada hoton gami da hada shi da baitin waƙar war. Ado Gwanja na daga mawaƙan da suka fi waƙa akan abin da ya shafi rayuwarsu, wanda za mu iya cewa bayan Nur M Inuwa ba wanda ya kai shi jefa abubuwa da suka shafi rayuwarsu a waƙa, wanda wani sa'in abu ɗaya yake yi, wani sa'in kuma sai ka yi dogon nazari za ka gano, wani ma ba za ka san abin na da alaƙa da shi ba sai idan kana tare da shi ko ka san wasu abubuwa na ƙashin kansa. Ga misali irin waƙoƙin da ya yi da suka shafi rayuwarsa. Sun manta rabu ne ke yi ba mutum ba, Allah shi ya iya mini ba ni da ke yi ba.
idan na gano ni yanzu ko na buya sai an tono ni na gode Allah wanda ya yi ni sanan ya bani dama na amsa mai waka wanda Wannan irin salon waƙoƙi na Ado Gwanja ya sa masoyansa ke fassara duk wata waƙa da yi da cewa tana da wata ma'ana a rayuwarsa ta zahiri. Wanda irin haka ne ma ya sa aka fassara wani baiti a cikin waƙar tasa ta Wara da cewa da matar shi wacce suka rabu yake. Amma kuma wannan gabar ga duk mai fahimta zai fahimci zai wahala a ce da Maimuna yake, domin inda da ita yake zai fito ya yi ɓaro-ɓaro yadda za a gane ba wai cikin habaici ba. Kawai bai shirya wa cewa komai kan rabuwa auren nasu ba. Kamar yadda da muka tattauna da shi ya musanta batun daga bisani kuma ta tabbata ba sa tare, kawai ya rufe ne don baya son zancen. Allah ya baki lafiya.